Sojojin kasar ta Nijar sun sake bayyana wa al'ummar duniya kan cewa a shirye suke tsaf wurin gwabza yaƙi da ƙungiyar ECOWAS da kuma duk wata ƙasa da take yunkurin ta kawo musu cikas a ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar da ba ta goyon bayan ƙasar tasu ta ci gaba. Sojojin ƙasar ta Nijar ɗin da sun bayyana kan cewa su a shirye suke tsaf domin kare ƙasar tasu ta Nijar da kuma ciyar da ƙasar tasu gaba. Kazalika dai masu sauraro za ku jin kamar da kuke ganin dubbannin al'umma ne dai so ƙara zuwa gurin taron da sojoji suka hada a ƙasar ta Nijar don ƙara nuna sojojin irin yadda al'umma ƙasar ta Nijar suke ƙara goyon bayan nasu. Dubbannin al'umman Nijarawa kenan suke ƙara nuna goyon bayan su ga mulkin soji a ƙasar ta Nijar, yayin da suke ƙara kira ga ƙasar ta Faransa da ta fice ta bar musu ƙasar tasu baki ɗaya. A kazalika kuma za ku jadda so ƙara kira ga ƙasar ta Rasha da ta kawo musu ɗauki, kuma kazalika da ta zo su kulla kawance da su kamar da kulla da kasar Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika za ku ƙara jin yau da kwanakin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗiba ƙasar ta Nijar domin su dawo wa fararen hula da mulkin su yau ne dai wa'adin yake cika. Za ku ji irin halin da ake ciki. Haka zalika za ku ƙara jin irin yadda kuma dubbannin al'umma so ƙara bayyana irin nasu ra'ayin musamman ma 'yan ƙasar ta Nijar akan cewa su dai suna goyon bayan sojoji da su ci gaba da mulkin ƙasar ta Nijar tare da kulla dangantaka da ƙasar ta Rasha a koyar da Faransa a ƙasar ta Nijar. Haka zalika wasu kuma dai sun fara nuna goyon baya kan cewa su fa suna goyon bayan Muhammad Bazoum domin a dawo da mulkin fararen hula a ci gaba. Sannan kuma za ku ƙara jin yadda dubbannin al'umma ta 'yan Najeriya suka fara yin tir da kuma Allah wadai da irin yunkuri da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yake yunkurin ɗauka na amfani da matakan soji domin gwabza yaƙi da ƙasar ta Nijar domin dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan daga ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin na ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan ƙungiyar ECOWAS su yi nasara domin gwabza yaƙi da ƙasar ta Nijar a dawo da Bazoum da kuma mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar, ko kuma kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da jan ragaman mulkin ƙasar ta Nijar da kuma koran Faransa tare da ƙulla alaka da ƙasar ta Rasha, kamar yadda dabbannin Nijarawa suke daga tutocin Rasha suke nuna kuma ƙin jinin ƙasar ta Faransa. Kuma dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi a ƙarshen wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dubbannin al'ummar kasar ta Nijar sun nuna suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum tare da goyon bayan a kore kasar ta Faransa kwata-kwata a kasar ta Nijar da kuma kulla dangantaka tare da kawanceceniya da kasar ta Rasha. Da dai wasu cikakkun rahotanni wanda aka haɗo kai tsaye daga kasar ta Nijar da kuma abubuwan da suke gudana, tare da cikon wa'adin da kungiyar ECOWAS ta ɗiba domin kai mummunar farmaki kasar ta Nijar ya cika. Dai wasu cikakkun rahotanni sai ku gyara zama tsab domin saurara har ƙarshe. Sojojin Nijar sun nemi ɗaukin ƙasar Rasha. Sojojin Nijar da suka kifar da gwamnati sun nemi ɗauki daga sojojin kamfanin tsaron Wagner mallakin ƙasar Rasha, daidai lokacin da wa'adin da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka basu na su dawo da haɓararren shugaba kan kujerarsa ke cika a wannan Lahadi. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ce guda daga cikin jagororin juyin mulkin Nijar, Salifu Modi ne ya gabatar da wannan bukata ga sojojin Rashan a yayin wata ziyara da ya kai makwabciyar Nijar wato Mali, inda ya samu zarafin magana da jami'an kamfanin tsaron na Wagner. A yayin da yake kammala ziyarar da ya kai kasar Mali wace sojoji masu juyin mulki ke jagoranta ta a ranar Juma'a, Janar Modi na Nijar ya yi gargaɗi akan yunkurin da ake yi na turo sojojin ƙasashen ECOWAS yaƙe su, yana mai cewa Nijar za ta yi duk mai yiwuwa wajen kare kanta daga zama wata sabuwar ƙasar Libya. Sojojin dai na da sa'o'i kalilan kafin wa'adin kwanaki 7 da aka ɗiba musu ya cika, wato na su saki shugaba Bazoum wanda shugaban ya ce suke garkuwa da shi, sannan kuma ana buƙatar su mayar da shi kan mukaminsa a cikin wannan wa'adi. Idan har suka gaza yin hakan, kasashe mambobin ECOWAS na iya amfani da ƙarfi wajen tunkarar sojin na Nijar. Hukumomin Algeria sun nuna adawa da yunkurin afkawa sojojin Nijar
inda suka gaza martaba idan suka gaza martaba kiran da ake musu na su sauka daga mulki. Shugaba Abdulmajid Tabone na Algeria da kansa ya fito ya wannan ƙarin haske, inda ya ce tura sojoji ka iya haddasa tashin hankali a ɗaukacin yankin Sahel. Ya ce a bisa wannan dalili Algeria ba za ta yi amfani da ƙarfi akan makwabtan ƙasashenta ba. Hakan na zuwa ne a yanda shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fuskanci turjiya daga majalisar dokokin ƙasar, wacce ta yi watsi da buƙatarsa ta jibge dakarun ƙasar a Nijar domin su mayar da hambararren shugaba Bazoum Mohamed kujerarsa da ƙarfin bindiga. A wani zama na musamman da 'yan majalisar dokokin Najeriya suka yi a ranar Asabar, sun buƙaci shugaba Tinubu ya ƙara duba hanyoyi na diflomasiya wajen tunkarar juyin mulkin na jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a bisa dokokin Najeriya, shugaban ka iya ci gaba da tura dakarun idan har ya gamsar da kansa cewa akwai gagarumar barazana ga tsaron Najeriya daga sojojin na Nijar. A yau dai a can kasar ta Nijar, dubannin 'yan Nijarawa ne suka fito nuna goyon baya a wani stadium, inda suke ƙara nuna sojojin cewa suna nan tare da su 100%, kuma kazalika suna son sojojin da su ci gaba da jagorantar ragaman shugabancin kasar har lokacin da kasar za ta dawo hayacinta, tare da tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaba kamar yadda sauran kasashe da dama suka samu ci gaba, musamman ma irin kasashen da suka haɓarar da shugaban kasar ta mulkin fararen hula. Har yanzu dai 'yan Nijarawa suna ƙara nuna ƙin jirin Faransawa a kasar tasu ta Nijar, yayin da har yanzu dai suke daga tutocin kasar ta Rasha, suke ƙara gayyatar su da su kawo musu ɗauki, tare da kulla kawanceceniya mai karfi tsakanin Rasha da kuma kasar ta Nijar. Kasar ta Nijar da sojojin kasar sun nuna cewa a shirye suke dam domin gwabza yaƙi da duk wata kasar da ba ta kaunar sojojin juyin mulki su ci gaba da jan ragamancin shugabancin kasar ta Nijar. Haka zalika da dama daga cikin al'ummar kasar sun bayyana kan cewa suna goyon bayan mulkin soji. Sai dai kuma a kasar ta Najeriya dai, musamman 'yan arewacin kasar ta Najeriya suna tir da kuma Allah wadayi irin yunkurin da shugaban kasar ta Najeriya da kuma shugaban kungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu, irin yunkurin da yake gurin tura sojoji kasar ta Nijar domin a gwabza yaki a dawo da mulkin fararen hula. Dubbannin al'umma dai sun fara yin tir da Allah wadai, musamman ma da shugaban kasar ya sa aka datse wutar lantarki. Sai dai kuma sun bayyana akan cewa tabbas shugaban kasan wato Bola Ahmed Tinubu yana aikata hakan ne saboda tsoron kara sojojin kasar ta Najeriya dai su ma su yi masa juyin mulki. Shi yasa da yake nuna cewa tabbas suna da karfin fada a ji. Al'umma da dama dai sun yi tar da Allah wadai da kalaman Tinubu na aiki da takarda majalisa domin su rantaba hannu gurin a tura sojoji su gabza yaki a kasar ta Nijar da kuma dawo da mulkin fararen hula da kuma kubuto Bazoum daga hannun jami'an. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan shin kuna goyon bayan a tura sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma sojojin ƙungiyar ECOWAS domin a gwabza yaƙi a dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar, ba ku goyon bayan a gwabza yaƙi tare da dawo da mulkin fararen hula? Shin ko kuna goyon bayan a bar sojoji da su ci gaba da jan ragamancin ƙasar ta Nijar kamar yadda aka yi a Mali da kuma Burkina Faso? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasar Faransa ta bar ƙasar ta Nijar? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Rasha da ta hada hurda da kasar ta Nijar kamar yadda ta hada da kasar Mali da Burkina Faso? Masu sauraro, duk dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment da kuma irin naku dalilan.